halittu ne ya halittu ne. Salamu alaikum ya sa gare ga masoya ne. Salamu alaikum shugaban kowa. Wa alaikum salam. Wane ne? Wanda ya dama wura bai sha ba, ya ce maka sai ta tsami, kai ma bishi da sai ta tsami. Wanda ya ce maka bai ya san ka, kai ma bishi da kallon. Allah da ya yi halittu ne ya sa gare ga masoya ne. Gaban kowa cika hannu. Allah da ya yi halittu ne ya sa gare ga masoya ne. Lafiya da haka ka shigo kana ta waka, kana da farin ciki. Ban taɓa ganin wannan farin ciki ba tun da daɗi ba. Mutai ki ɗauko yin tarma da abinci, mutai. Akwai magana. Shi gidan burodi sai mai shayi, a zuba a sayar ba, kaza ta dara doki, je ne sarfan fada, fada mutum zai Gaban fada. kowa cika hannu. Mazo mu Wanda ya dama wura bai sha ba, ya ce maka sai ta tsami, kai ma bishi da sai ta tsami. Wanda ya ce maka bai ya san ka, kai ma bishi da kallon banza. Wai ka shekara alhamdulillah. Allah na gode ma. Alhamdulillah. Ayo ganin ciki bai wasu. Na haula wala quwwata illa billah. Da ki dauko yin abinci na ki kawo ni. Tabi zaro fa. Tabi zaro kina ina ni har yanzu shiga da abincin ba. To taho. Taho tabi zaro an taho. Taho tabi zaro. Yawa tabi zaro. Yawa tabi zaro. Yawa. Mai gida ka ce akwai labari. Akwai labari tabi zaro. Faɗa miki nake. Faɗa miki nake tabi zaro. Ko albishin kujerar banka an kai maka haka. A'a tabi zaro ba a tashar kwaneran makata ba. To mai gida ba ni labari da shi. Ka san da san labari kamar yan jarida. Tabi zaro faɗa miki na kai ke ji faɗa miki na kai. Tabi zaro an kai abincin ga komai babu. Tabi zaro an kai abincin ga komai babu. Kai mana. In ga jiya ba tabi zaro a jiya ba. Tabi zaro magana ta a garin da ni da ke. Ki yi hankuri da abin da zan gaya nake. Hankuri kuma? Ki yi hankuri. Ki yi hankuri. Ke san ku mata sai ai da lashin ku. Da tattali ya faɗa miki. Amma ki yi hankuri da wannan. Wallahi ko da nake sai tabi zaro a ai ga moni. Da moni tabi zaro. Da moni tabi zaro. Wato yarinya ne gani tabi zaro. Yarinya abin da ai yarinya fara sal sun kowa kin wanda ya rasa. Muminatin kamilatin yariyar da ne kaji son ta nake yin aure ke ga ai ga gehe guda ke gehe guda ta gehe guda ke gani Allah ya lawanta mu ke gehe guda ta gehe guda wannan ku sai a zauna ku zaman ku san ta zaman abu ke ita abu ke zama da Allah ya da yace mace wala Allah ya ce Mai gida ka ce mai au. Au. Wallahi ba ka ba. Wallahi ta Allah wannan kudin kici kika yi aure na riga na yi na gama wallahi wani kissan na aure ki sai na kawo ta gidan nan aure na riga na yi na gama Wai maganar banza. kikai Haka dai. kikai Wai maganar banza. Wata kishiya ai wallahi da gani ka gama aure ko wacce mata gida. Haka kawai muna zaune lafiya. Ka an fito mai maganar kishiya. wallahi ƙarya kike aure na gama Allah hore yamma keke gida ki ce ba aure wallahi aure na gama aure wallahi To in dai aure ne ka je ka yi, wallahi sai ka gan tashi hankali da masiha da bala'i da baka taɓa tunani. wai a zuciya a zuciya ja wallahi ke kire wa kanki wallahi ke kire wa kanki na dace da Allah ke kire wa kanki masiwa Wai tashi hankali wallahi baka isa ba. Kawai ka ce kishiya banza muna zaune lafiya ka ce wata kishiya wallahi ka turo mu kanka bala'i da masifa cikin gidan. Shi gidan burodi sai mai shayi, a zuba a sayar ba. wallahi akwai ci a gidan ga wallahi Allah duk ta wai a zuciya a zuciya sai mai masiwa ke kaman masiwa ga mun shi gidan ga wallahi ban tsoron ki ni ba irin mazan nan da mata kamar laka ba mace wadda suna cikin gida gashi wallahi ashe ba da mutunci ta ji zaro ashe ba da mutunci ki watsa min abinci sa kuɗi su abinci abincin kame wai ki kai ki watsa min wallahi ko ni na san wani kira obas na kira ruwa na kira ruwa kamata wani abuwa mutum ya ta hankali
in dan shiga yan bada hankali